Ta hanyar amsa tambaya 10 zaka iya samun kati na waya. Imma naira 100 ko 200 ko 500 har 1000 ana iya samu a cikin wannan gasar. Wannan gasar ta airtime ba wai idan kai sau ɗaya ya isa ba, zaka ta iya yi har iya tsawon rayuwanka. A ƴan uwa, ku danna mana alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawar sanarwa. A danna mana alamar liking. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu kai zuwa ga bidiyon namu yanzu. Assalamu alaikum. Ƴan uwa, wannan website ɗin shine wanda mutum zai zo ya register. A wannan website ɗin zaka zo zaka yi register, zaka sa email address ɗinka, sannan zaka sa number wayar da kake so za ana baka kati da shi, sannan kuma sai ka yi creating username ɗinka wanda zaka yi amfani da shi. Bari mu zo mu sa number waya. Yan uwa, wannan website ne mai matukar amfani sosai, sannan kuma na kawo muku wannan website din saboda na san kuma karan kanku za ku ji daɗin sa saboda idan suka baka kati ba wai sau ɗaya bane, zaka ta samun kati ne har kullum. Sannan zaka zabi username inda kake tunani babu wanda ya dauka. Sannan idan ka sa zaka zo next za bukaci da ka sa password. Bari na yi idan ka saka password ka tabbatar ka danna I agree with the terms and policy, sannan sai ka danna create account. Okay, yanzu mun danna create account, bari mu jira ya wuce. Wannan yana dan ɗaukar lokaci, zai ɗaukan second 5, 30, 10 bayan da baya ɗauka. Da zaran ya wuce kawai zai buƙaci da ka je ka yi verifying na email address ɗinka ne. Yanzu bari mu je kawai mu yi verifying na email address ɗin mutum da yanzu sun riga da sun tura mana. Da zaran ka bude cikin email ɗinka, kawai za ka kalla message kamar haka, sannan sai ka danna kan confirm email. Da zaran ka danna confirm email, a cikin email ɗin ma zai dauke ka, kawai zai kai ke nuna maka ya riga da yi confirming, sannan kuma sai ka fara amfani da shi a wajen. Anan kawai zaka zo zaka yi login din details ɗinka. Da ni da yake na riga da na yi saving, kawai zan danna sai na yi log into your account. Da zaran na danna, idan kana so zaka isa keep me login, idan ma kana so duk ma yanda kai suna dan kawo notification ko kuma in ce ads wanda za su dan kawo saboda su dan tallata abun su suma inda za su dan samu kuɗi kenan. Sannan idan zaka iya kashewa, wannan ba zaka danna shi ba. Kamar yadda kuke gani, wannan shine gaban wannan website din. Da zarar mutum ya yi creating account ya shiga, wannan shine inda mutum zai kalla abubuwa ga baki ɗaya, ga inda komai da komai yake, ga lifetime point, ga available point, ga position, sannan kuma zaka ga komai da komai da yake cikin wannan website din. Wannan website din yana nan kaman gasa ne ko kuma in ce wani abu da haka, wanda idan ka amsa tambayoyi shine zaka samu point, har da point din zaka samu ka sai kati ko da na nawa kake so. Ka kalla gashi nan ga komai da komai nan, ga rewards, wannan art ne. Idan ka shiga wajen reward ka kalla ga 100 naira airtime, 200 naira airtime, 500 naira airtime, suna nan dai da yawa. Amma kafin ka yi, dole sai ka yi verifying din wannan account din kafin ka fara samun kuɗi. Anan zaka sa legal sunanka ne, legal sunanka, asalin sunanka wanda kake amfani da shi. Anan zaka zo ka sa, bari in sa sunana ni, sannan in sa first name, sannan in sa middle name, sannan kuma zamu zo zaka zabi verification type da me kake so ai verifying ɗinka. Dole zaka zaba NIN ne, driver's license ko kuma voters card. To ni zan zabi NIN saboda amfani da NIN na kawai zan yi na verifying din abu na national identity number. Bari in je in dauko NIN dina daga cikin contact dina, tun da dama a ciki nake saving din abubuwa na. Bari na yi search my NIN, sai in bude, sannan sai na copy shi. Zaran na copy zan zo na sa shi a cikin wannan website din. Gashi ya riga da dauke, bari in sake bude shi a ta Chrome. Zaran ka zo kawai a wajen verification din, za mu sake verifying yanzu. Mu sa verify now, sannan sai ka sa surname ɗinka, sannan ka sa first name ɗinka. Bari mu sa first name, sannan sai mu je mu sa middle name idan kana da shi. Kaga wannan shi optional ne, tunda ba kowa ne ke da middle name ba. Yanzu idan muka sa, sai mu zabi type of identity, sai mu sa NIN, sannan kuma sai na yi pasting din NIN number ɗina nan. Bari na yi pasting din NIN number ɗina, sannan sai mu yi verifying. Yana cikin verifying, idan yayi zai nuna mana verification done a website kenan. Da zaran kawai mutum yayi, sai ya sa shi kenan. Anan mutum zai fara amsa tambayoyi, sannan kuma ya fara samun kati. Waɗannan tambayoyin kawai mutum zai zo ya dinga amsawa, zai dinga samun point. Sannan kuma zaka invite na friends ɗinka, idan ka invite shi ma zaka samu point. Yan uwa,
wannan shine hanyoyin da mutum zai bi ya fara samun waɗannan points ɗin. Sannan idan zaka dinga amsa tambaya tambayan ba wai lallai sai ka ba su na gaskiya ba, kawai su za su dinga tambayan ka ne. Su kawai abin dabaran da suka yi shine su dan ajiye ka kaɗan saya akan wannan website ɗin. Idan kaɗan daɗe akan wannan website ɗin su ma za su samu kuɗi, sannan kuma za su biya ka kenan. Suna amfani da NIN number kuma kawai sabida su tabbatar da cewa mutum ɗaya yana da account guda ɗaya ne, sabida ba sa son account da yawa. Ba wai dole sai da NIN ba, idan kana so ka iya yi da driver's license ɗinka ko dai da voters card ɗinka, idan mutum yana so zai iya yi. Kaga wannan ba wai kawai suna so su verify akan cewa mutum ɗaya shi yake da account ɗaya, sabida ba sa son multiple account. Ka gane, maybe zaka iya bada invitation link ɗinka sai ka sake ka ɗauka ka je ka yi da kanka, ka sake ka yi invite na kanka da kanka, kana samun point. Wannan shi ma ba sa so, shi yasa suke amfani da NIN ko wani abu dai wanda zai verify akan cewa mutum ɗaya ne mai wannan account ɗin. Idan mutum ya gama ansa tambayoyi zai samu wannan, zai ga kamar haka. Bari mu koma, za ka kalla 230 kenan point ɗin da mutum ya samu. Sannan kuma daga kasa ma za ka iya zuwa ka je ka duba point, idan kana so yanzu za ka samu karin point sai ka danna kan ɗigo guda ukun nan. Idan ka danna kan ɗigo guda ukun nan, ka danna kan, bari mu zo ka danna kan reward. Idan ka je kan reward, bari mu gani, mutum za ka danna kan activities dai. Da zarar mutum ya danna kan activities zai dan yi loading ya kai shi. Sannan za ka kalla inda za ka dinga yin survey. Wannan 70 point, wannan 50 point, duk wanda ka zaba sai ka yi. Sannan sai aka dinga samun points. Idan kuma ka yi invite na kowane mutum da za baka 50 points, za ka baka 50 point. Yan uwa, zan ajiye muku link a description na wannan bidiyo wanda mutum zai je ya sign up shi ma ya fara samun wannan kati din idan yana da bukata. Yan uwa, mun gode sosai da kasancewa tare da mu da kai a cikin wannan bidiyo. Yanzu bari za mu copy link ɗina. Zan copy link ɗina in je yi dropping din shi, amma ko a ina ne zan je na sa shi a cikin WhatsApp ɗina ni dai idan na yi copy din link ɗin.